danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun An kama jaruma Hafsat Idris wato ɓarauniya gaban kotu kan cinye wasu kuɗaɗen da ta yi. Wani rahoto daga gidan rediyon Dala FM da ke Kano ya bayyana cewa wani kamfani ya kai ƙarar jarumar Kannywood Hafsat Idris wacce aka fi sani da ɓarauniya zuwa gaban babbar kotun jihar Kano wacce ke unguwar Nkoko. An zargi cewa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1.300 da aka bata domin ɗaukar bidiyon rawa, amma ta saba alkawari. Rahotanni ya bayyana cewa jarumar ta zo gurin bikin har an fara ɗaukar bidiyon sai kuma ta gudu bata dawo ba, inda hakan ya ja kamfanin suka buƙaci kotu ta dawo musu da kuɗinsu kana ta biya su naira miliyan 10. Sun buƙaci wannan naira miliyan 10 ne a matsayin diyya asarar da suka yi, domin sun tara ma'aikata sun ɗauko hayar kayan aiki, sai kuma rashin cika alƙawarin jarumar Hafsat Idris ya jawo musu asara. Har a yanzu dai bamu ji daga bakin jarumar ba. Muna jiran ra'ayoyinku a comment section. Mun gode. ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran